Assalamualaikum masu karumu yanzu ina birnin Chengdu kudu maso yammacin kasar Sin. Kamar yadda kuke gani a bayana shine wani masallaci da ke wannan birni. Sunan wannan masallaci shine Huangcheng Qingzhensi wato masallacin Huangcheng. Ma'ana Huangcheng wato ita ce fadar sarakuna ta zamanin da. Yau bari mu ziyarci wannan masallaci tare. To masu karumu kamar yadda kuka gani yanzu ina babban zauren masallacin Huangcheng. An gaya min cewa an kafa wannan masallaci ne a ƙarnin 16. Sannan kuma an sake yin kwaskwarima a kansa a shekarar 1997. Yanzu fadin wannan masallaci ya kai murabba'in mita 4,000. Sannan kuma ana iya daukar musulmai na gida da waje fiye da 3,000 wajen yin sallah tare. Gashi a bayana shine babban daki masallacin. Sai ku biyo ni mu je mu gani. Kuma na gano wato akwai wani babban daki na daban a can sama. A ganina wato an yi haka ne domin tabbatar da biyan bukatun musulmai da ke wannan wuri wajen yin sallah. Haka kuma na gano wato a wannan gefe akwai wuri in awara, wato kamar akwai ban daki da wuri wanka na mata da kuma a can akwai na maza. To a cikin wannan masallaci ni kuma na gamu da yan uwanmu Hausawa biyu daga Najeriya. To da farko dai bari su gabatar da kansu ga masu kallonmu. Assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu, sunana Hassan kuma ni a mazaunin Kano ne a Najeriya. Kuma ina karatuwa ne a nan na mataki na digiri na 3 a jami'ar kere-kere kimiyya da fasaha ta nan a kasar Sin. Assalamu alaikum, sunana Abubakar Ayuba, sananni dan garin Kano ne. Ina nan zaune a Chandu, ina makaranta Southwest Petroleum University. Ina karanta tattalin arziki na kasashen duniya. To yaya azumi? Ko azumi alhamdulillah. To gobe za a yi bikin jarabar sallah na kasar Sin ko? Gobe za a yi bikin jarabar sallah insha Allah. Me kuke shirya? To gaskiya kamar dai mu da yake muna da musulmai a cikin makarantar mu, so muna shirya irin kwarya-kwarya aka yan liyafa za mu shirya bayan mun gama sallah, za mu zauna mu ci tare. To kai ba Abakar? Ni da yake musulmai mu ba musulmai sosai, sai dai ya gayyace ni na gayyace shi makarantar siyarwa mu. To kafin zuwa wannan rana bari mu taya wa dukkan musulmai duniya murnar karamar sallah. Zai ko? To muna taya dukkanin musulmai duniya barka da karamar sallah.